وجه نبي وقيل وسمع لمن سكتي كان شجرة التين ويقوليني لها الجنة. وعمد بن جرير الطبري رحمه الله يتي وجائز أن تكون واحدة منها بالي بالي ينا دي زما حلال يزما ديني دي دي تكتون دلوة ينا يتاتوا وقويسوا الجنة يقول لي إيشان تغغان شعنا الدنيا بدائي tuwa akwai shi aljanna mara dadi ne dai ba shi aljanna duk wani itace mai dadi a nan da ka gani shi to akwai shi aljanna sai dai kuma dadin ya bambanta kamannin ya bambanta girman ya bambanta dandanon ya bambanta kanshin ya bambanta yace wallahi ilimin kuma ka san ma wai wace itaciya ce sai ka san sunanta to wannan ilimi ne iza kullima wanda in ma ka sani لم ينفعل عالما به علم بذي أمفالي من علم الدقوم بذي أمفالي جيوان إتاجي الإنا بيني أكا هذا النبي آدم وشيء الجنة وميري أمفالي كينا إذا أكا حرم داوكان كإنا بالدنيا هذا ما هو بذي أمفالي كبولنا إلم وإن جهله إنكما بكسم ما كتير نيبا زمان وشي إتاجي أبني جاهل واند نيسان سكبا تولان يدره جهله rashin sanin ta ba zai cutar da kai da komai ba don haka magana ta gaskiya wallahu a'lam Allah shine mafi sani sai yace wa kazalika rajahal imamul razi yace imamul razi mai tafsiri shi ma ya linjayar da magana ji imamuddin ibnu kasir yace imamul razi shi ma ya linjayar da magana fi tafsiri cikin littafin shi na tafsiri وغيره إذا وأن سمع لمن با إمام الرازي نبا وهو السواب كما والنال الجائر والدسك إشين دي دي جوا والله أعلم إلمين إذا بزي إلمن سننش بزي أمفالة تكيد قومي با لشن سننش بزي جوتا تكيد قومي با وأن الشين يقابل لما نميزك الجائر فجي والله أعلم كابوتا كما وقوله تعالى مدن الله مدوك إذا يجبا ذلهم الشيطان عنها شيطان sai ya zaman da annabi adamu daga wannan itaciyar ko daga wannan umurni ko daga gidan aljanna ne ake nufi wanne ne fasarar a ciki nan ma imamuddin ibnu kasir yace yasihu an yakuna dabiru fi qawlihi anha a'idan ila aljannati yace yana inganta wannan dabiri da Allah yace fa zallahu ash-shaytanu anha sai shedan ya zaman da su ya fitar da su ne ya zaman da su daga gare ta to yana inganta kace ya zaman da su ya fitar da su daga anha aljanna wannan dalilin ya koma zuwa ga aljanna fa yakunu ma'anal kalami in ya koma zuwa ga aljanna to ma'anar maganar sai ya kasance kamar yadda Imam Asim ya karanta fa azallahuma ay ko fana hahuma wato sai fitar da su ya nisan ta shi domin a kira Qasim ba kun ga dan fa azalla akwai da shiridi ko amma a kira Qasim ba fa azalla bane fa azana kuma shekaru sai ya tsige su daga aljanna a kira Qasim su tsige su ya impeachment din su fa azalahuma shaytanu anha kira Qasim kenan sai shaytan ya tsige su daga aljanna ai akwai impeachment din da ya wuce kuwa wannan ai duk wani impeachment da za a yi bai kai a ce ake impeachment da shaytan ya wa annabi adam don haka ba abin da zaka yi karaman sharrin da shaytan ya maka kai dan adam sai dai ka kibiye mishi kawai shi ne ka cutar da shi amma muddin ka biye mishi wallahi ya ci riba bi ga tsiyan da ya yi na fitar da mu daga aljanna ƙila da ba don ƙaddara ta riga ba ta bada yanzu don muna can muna hutawa Allah ka samu cika da imani saboda haka Asim sai ya karanta da cewa fa azalahum ash-shaytanu anha ai fana hahuma wato ya fitar da su waye sai ku kuma yana inganta a fasara da cewa an yakuna aqidan ala aqrabil mazkurain wannan kuma din an halin ya koma zuwa ga mafi kusan dariri biyu da aka ambata
Allah a wurin ya ambaci itaciya, Allah ya ambaci aljanna a wurin. Ko? To a cikin waɗannan abubuwa guda biyu na itaciyar da aljannan, wanne ne ya fi kusa da alhalin? Domin malaman na Hausa sun ce addamiru ya kudu ila aqrabil ism. Shi damiru yana komawa ne zuwa ga sunan da ya fi kusa da shi kafin a kawo wakilin suna. Idan ga suna, ga sunaye da yawa kuma ga wakilin suna. An fahimta? Sai aka ce da Garba da Muhammadu suka zo sai ya dauna shi. To waye ya dauna shi? Da Garba da Muhammadu sun zo sai ya dauna shi. Waye ya dauna shi? Saboda shi ne aqrabul ism. A ƙa'ida na lalaci kenan. Saboda shi ne sunan da aka faɗa kafin aka faɗi wakilin suna. To saboda haka ya ce, to in haka ne yana inganta ya zama an maida maganan zuwa mafi kusancin sunaye biyu da aka ambata wa huwa shajara. Domin bishiyar sai da Allah ya ce, wa iz qulna ya Adamu iskun anta wa zawjuka aljannata. Kaga aljanna ita ce sunan da aka ambata da farko. Fakula minha haythu shi'tuma ragadan. Sai ya ce, wala taqraba hadhihi shajarata. Kaga shajarata ita ce sunan da take kusa da Allah. An fahimta? Saboda haka ya ce yana inganta a ce hakan ne. Fa yaqulu ma'anar kalami, sai ya zama ma'anar magana. Kama qala al-Hasan, kamar yadda malam Hasan al-Basri rahimahullahu ya faɗa. Wa qattalatu al-imam al-Qattala suka ce fa azallahuma ai min qibalin zalal. Wato sai ya zabar da su, ya tabar da su ta hanyar tabarwa. Suka aikata abin da aka hana su. Fa'ala haza ya kulu taqdirul kalami fa'azallahu mashaitanu anha. Sai ya zama kaddara maganar cewa shaitan ya zabar da su daga gare ta ai bi sababiha, dalilin cin wannan itaciya suka fita daga aljanna. Fa'akhrajahuma mimma kana fihi, ya fitar da su daga abin da suke ciki na ni'ima da kwanciyar hankali. Ai minan libasi, ya raba su da tufafi. Wal manzili, ya raba su da wurin zama. Ar-rahli, ko ar-rahli wato wurin zama wanda yake ruwatacce. Wal rizqi, ya raba su da abinci. Arziki, al-hayyi wanda yake da dadi tanadadde. Wal rahati, ya raba su da hutun da suke ci. Wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah madaukaki, wa kunna habidu ba'dukum li ba'din adu'un. Lokacin da Annabi Adam zai fita daga aljanna bayan ya tuba Allah ya yafe mishi, sai Allah ya ce ku fita ku bar aljanna ku je sashi ku si ta gaba da sashi. Wala kun fil ardi mustaqarru, amma kuna da wurin zama a ban kasa. Ai qararu wato wurin tabbata. Ko wa arzaqun, kuma kuna da arziki iri iri. Wa ajalun, ga ajali, ga jin dadi, ga zama amma akwai ajali. Duk inda kake baka gujewa ajalinka. Wai kana kokarin gujewa ajalin, ashe kana kokarin ka je ka same shi. Ajali ba a baya yake bin ka ba, kai kake bin shi. Arzikinka ne yake bin ka. Kai kuma kana gudu kana ce ka je neman arzikin kila ajalinka ka bi. Ya je Lagos sai a ce ai an yi accident. To ya bi ajalin shi Lagos. Allah ka sa mu dace. Adam yace mutumi ta gaban nan watan gaban tun daga wancan lokacin kenan. Eh, ma'ana gaban yana daga cikin abinda tunda Allah ya halicci wuta ya halicci aljanna. To wannan gaban yana daga cikin abinda in ba a tuba ba zai iya kai mutum wuta, ma'anar magana kenan. An fahimta? Ai a gaba za mu karanta ayar. Allah ya ce musu fa in ma ya'tiyanna kum min nihuda. Zai wuce da yato. Lallai shiriya zai zo muku da na fa man tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriya ta bala kaufun alaihim wa lahum yaqulun. Ba tsoro a gare su ko ba za su yi bakin ciki ba. Ashe wannan gaban yana daga cikin abin da in ba a kawar da shi daga cikin al'umma ba, to hanya me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk musulmin da ya kwana uku baya magana da dan uwan shi saboda gaba, duk wanda ya riga mutuwa wuta zai tafi. To kaga ashe gaban tana nan, amma kuma hanya ce ta shiga wuta. Allah ya sani. Ba hanya ce da za a bi a koma gidan da Allah ya fito da Annabi Adam din ba.
samun ko sannan akwai jin dadi ilahin zuwa dan lokaci ai ina waqatin muwaqqatin zuwa wani lokaci wanda aka kayyade wa bi kidarin kuma wani dai gurgudu mu ayyane wanda yake sananne wanda aka ayyana idan lokacin ya kai sun matakumul kiyamatu sai kiyama ta tashi shi yasa da Allah yake da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana darajoji na ranar juma'a yace innaha sayyidul ayyam ko juma'a ita ce shugaban rayuwa sai yace fiha khuliqa adam a ran juma'a ka halicci annabi adam wa fiha asjada lahul malaika a ranar juma'a Allah ya umarci malaiku su yi sujada wa fiha udkhilal janna a ranar juma'a ka shigar da annabi adam aljanna wa fiha tuyiba a ranar juma'a Allah ya yafe mishi laifin shi wa fiha nazala ila al-ardi ranar juma'a ka saukar da annabi adam zuwa bayan kasa wa fiha mata ranar juma'a annabi adam ya mutu wa fiha taqumu sa'atu la rayba fiha kuma ranar tashi kiyama ranar juma'a ne babu kokonjo juma'an da ba a saba Allah ka sa mu cika da imani to saboda haka yace za ku rayu har zuwa lokacin tashi kiyama fa in kila Imamu din Ibn Kathir yace to da wani mai magana zai ce maka fa idza kana